duk wani abu da ya mace take bukata a rayuwa ubangiji ya tanadar mata karkashin inuwar musulunci. Kuma duk wani tsari, kowane irin tsari ne, in dai akan ya mace ne, in ka karanta gatan da musulunci ya mata, in ka kalli wancan tsarin duk gatan da aka mata sai ka samu an cuce ta, sai ka samu an cuce ta, sai ka samu an cuce ta. Sukutun da guda musulunci ya yi bayani a yadda ake renon ya mace da ladansa da matsayin wadda ya tsaya ya ba da kula wa 'ya'ya mata. ɗaya daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la takrahul banat, annabi ya ce kar ku kyamaci 'ya'ya mata, kar ku ki 'ya'ya mata, fa innahunnal mu'nisatul ghaliyat. Annabi ya ce 'ya'ya mata suna da ɗebe kewa, wato suna da saukin kyautata mai iyaye, sannan suna da tsananin daraja. Ba wani kundi da aka rubuta haka a cikinsa akan 'ya'ya mata. La takrahul banat, annabi ya ce kar ku kyamaci 'ya'ya mata, fa innahunnal mu'nisatul ghaliyat. Annabi ya ce 'ya'ya mata suna da ɗebe kewa, suna da biyayya da kyautatawa, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma suna da daraja da tsada, suna da daraja. To addinin musulunci kenan. To amma karnukan farautan yahudu suna nan, suna ta fesa wannan guban a cikin al'umma. In ka samu musulmin da ya lalace, shi gani ma yake yi kamar ai musulunci ya tauye hakkin mace.